China? A ganin portrait abinda travel na gani a rubuta da yaren China. To ku ci gaba kawai. Kana fara dariya ka. Da Allah da zabura da komai zaka da confidence. Kar ka yi wa gaba. Daina dan haka daina kare ta. Allah ba da cikin su ba. Zai zabi ki abu. Kin ga hakoran ki masu suna suka wallahi da haka. Action. Mu ci gaba. Ci gaba ko yana. Shugaban ƙasa mu je ka yi miki ilima. Zaki na mutum da a gaishe ka. Sai wannan kuma. Muje kake. Sama. Kalle ni. Musulmi ke yin gaisuwa a wani gidansu da sallama. Ana ziyane. Kana waiwaye fa. Yawwa. Muje wannan. Kalli kamar kalle sun ce mu kasu bata mu su ci gaba kawai a ba su ata ba yanzu muka rabu da su kalle kalle Allah sarki sun tsaya ne kan su shigo. To kalle wannan ki daina waiwaye. Wuce. A'a kai kallo ku suke tare muke da za su iya wuce.